daga jaridar Film Magazine inda suka yi rubutu kamar haka. Gudun zuwa kotu, Adam A. Zango ya bawa matarsa Safiya Chalawa takardar saki. Yadda jaruma Mira Shu'aibu ta zama ummul abaisar rugujewar auren nasa na shida da Zango ya. Karshe jarumi kuma mawaki Adam A. Zango ya saki matarsa Safiya Umar Chalawa. Watanni 5 baya ta yi yaji bayan rikicin da ya addaba auren nasu. Wata kyakkyawar majiya ta kusa da Zango din ta shaida wa mujallar Film cewa jarumin ya yi sakin ne a shekaran jiya ranar Litinin, inda ya aika mata da takardar har gidan iyayenta can babban birnin Kebbi. Lamarin ya yi matuƙar jan hankalin al'umma musamman a social media. Duka anan muke zuwa muku da ƙarshen labarin namu. Idan wannan shine gonka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu cikin sauki a koda yaushe da mun. Idan kuma daman kun dade da danna mana alamar subscribe, kuna buƙatar ku yi liking, kana ku ajiye comment na ra'ayoyinku domin cin gyara ko korafi. Mun gode da sauraron mu da kuka yi, sai an jima. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu da jimurin sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin na gudun zuwa kotu ya sa jarumi Adam A. Zango ya ba matarsa Safiya Chalawa takardar saki. Idan kuka kasance da mu za ku ji cikakken labarin, amma kafin mu je cikin labarin namu gadan-gadan, idan wannan ne karanka na farko zuwa cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu cikin sauki a koda yaushe da zarar mun dora. Idan kuma daman ka dade danna mana alamar subscribe, muna buƙatar ku yi like, kana ku ajiye comment na ra'ayoyinku domin cin gyara ko korafi. Idan ba ku manta ba, kwanakin baya ana ta cece ku ce kan rabuwar auren jarumi Adam A. Zango da matarsa Safiya Chalawa, inda ake ta yada jita-jita social media kan cewa matar tasa Safiya Chalawa ta yi yaji. Sai a yau muka samu rahoto daga jaridar Film Magazine inda suka yi rubutu kamar haka. Gudun zuwa kotu, Adam A. Zango ya bawa matarsa Safiya Chalawa takardar saki. Yadda jaruma Mira Shu'aibu ta zama ummul abaisar rugujewar auren nasa na shida da Zango ya. Karshe jarumi kuma mawaki Adam A. Zango ya saki matarsa Safiya Umar Chalawa. Watanni 5 baya ta yi yaji bayan rikicin da ya addaba auren nasu. Wata kyakkyawar majiya ta kusa da Zango din ta shaida wa mujallar Film cewa jarumin ya yi sakin ne a shekaran jiya ranar Litinin, inda ya aika mata da takardar har gidan iyayenta can babban birnin Kebbi. Lamarin ya yi matuƙar jan hankalin al'umma musamman a social media. Duka anan muke zuwa muku da ƙarshen labarin namu. Idan wannan shine gonka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu cikin sauki a koda yaushe da zarar mun. Idan kuma daman kun dade da danna mana alamar subscribe, kuna buƙatar ku yi liking, kana ku ajiye comment na ra'ayoyinku domin cin gyara ko korafi. Mun gode da sauraron mu da kuka yi, sai an jima. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu da jimurin sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin na gudun zuwa kotu ya sa jarumi Adam A. Zango ya ba matarsa Safiya Chalawa takardar saki. Idan kuka kasance da mu za ku ji cikakken labarin, amma kafin mu je cikin labarin namu gadan-gadan, idan wannan ne karanka na farko zuwa cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu cikin sauki a koda yaushe da zarar mun dora. Idan kuma daman ka dade danna mana alamar subscribe, muna buƙatar ku yi like, kana ku ajiye comment na ra'ayoyinku domin cin gyara ko korafi.
Idan ba ku manta ba, kwanakin baya ana ta cece-kuce kan rabuwar auren jarumi Adam A. Zango da matarsa Safiya Chalawa, inda ake ta yada jita-jita a social media kan cewa matar tasa Safiya Chalawa ta yi yaji. Sai a yau muka samu rahoto daga jaridar Film Magazine inda suka yi rubutu kamar haka. Gudun zuwa kotu, Adam A. Zango ya ba wa matarsa Safiya Chalawa takardar saki. Yadda jaruma Mira Shu'aibu ta zama ummul abaisin rugujewar auren nasa na shida da Zango ya. Karshe jarumi kuma mawaki Adam A. Zango ya saki matarsa Safiya Umar Chalawa. Watanni 5 baya ta yi yaji bayan rikicin da ya addaba auren nasu. Wata kyakkyawar majiya ta kusa da Zango din ta shaida wa mujallar Film cewa jarumin ya yi sakin ne a shekaran jiya ranar Litinin, inda ya aika mata da takardar har gidan iyayenta can babban birnin Kebbi. Lamarin ya yi matuƙar jan hankalin al'umma musamman a social media. Duka ana muke zuwa muku da ƙarshen labarin namu. Idan wannan shine gonka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu cikin sauki a koda yaushe da mun. Idan kuma daman kun dade da danna mana alamar subscribe, kuna buƙatar ku yi liking, kana ku ajiye comment na ra'ayoyinku domin cin gyara ko korafi. Mun gode da sauraron mu da kuka yi, sai an jima. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu da jimurin sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin na gudun zuwa kotu ya sa jarumi Adam A. Zango ya ba matarsa Safiya Chalawa takardar saki. Idan kuka kasance da mu za ku ji cikakken labarin, amma kafin mu je cikin labarin namu gadan-gadan, idan wannan ne karanka na farko zuwa cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu cikin sauki a koda yaushe da zarar mun dora. Idan kuma daman ka dade danna mana alamar subscribe, muna buƙatar ku yi like, kana ku ajiye comment na ra'ayoyinku domin cin gyara ko korafi. Idan ba ku manta ba, kwanakin baya ana ta cece-kuce kan rabuwar auren jarumi Adam A. Zango da matarsa Safiya Chalawa, inda ake ta yada jita-jita a social media kan cewa matar tasa Safiya Chalawa ta yi yaji. Sai a yau muka samu rahoto daga jaridar Film Magazine inda suka yi rubutu kamar haka. Gudun zuwa kotu, Adam A. Zango ya ba wa matarsa Safiya Chalawa takardar saki. Yadda jaruma Mira Shu'aibu ta zama ummul abaisin rugujewar auren nasa na shida da Zango ya. Karshe jarumi kuma mawaki Adam A. Zango ya saki matarsa Safiya Umar Chalawa. Watanni 5 baya ta yi yaji bayan rikicin da ya addaba auren nasu. Wata kyakkyawar majiya ta kusa da Zango din ta shaida wa mujallar Film cewa jarumin ya yi sakin ne a shekaran jiya ranar Litinin, inda ya aika mata da takardar har gidan iyayenta can babban birnin Kebbi. Lamarin ya yi matuƙar jan hankalin al'umma musamman a social media. Duka ana muke zuwa muku da ƙarshen labarin namu. Idan wannan shine gonka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu cikin sauki a koda yaushe da mun. Idan kuma daman kun dade da danna mana alamar subscribe, kuna buƙatar ku yi liking, kana ku ajiye comment na ra'ayoyinku domin cin gyara ko korafi. Mun gode da sauraron mu da kuka yi, sai an jima.